Shakali na uku a bisa taskinin bazdahu shine Rayyatul farhi ko kuma utubatul dakila. Rayyatul farhi hawa'in tauraro ne. Rayyatul farhi sa'idin tauraro ne. Rayyatul farhi na macen tauraro ne. Ranar da Rayyatul farhi yake ɗauka shine ranar Alhamis. Rayyatul farhi da gidan uku suna bayani akan so da ƙauna, suna bayani akan dangantaka ko dangi, sannan su ne shaidan kowane ƙasa, sannan suna magana akan 'yan uwa ko kuma dangin mai tambaya ko wanda ake tambaya a kansa ta ɓangaren sarakai, sannan suna maganar hijira ko kuma canjin wurin zama, sannan suna magana akan ƙaramin kasuwanci, sannan suna magana akan zirga-zirga ko kuma tafiye-tafiye. Hassanu.